Labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar kullum, kamar yadda muka saba kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa a sassan arewacin Najeriya, kai har ma da ƙetare da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Yau ma muna ɗauke da labaran abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf wato gwamnan jihar Kanon Dabo da yake rugunzumin ayyuka a jihar Kanon Dabo. Yau ma dai ya waiwayi ɗalibai wato na firamare da sakandire da kuma waɗanda aka biya musu kuɗi zuwa waje domin su yi karatu. Za ku ga yadda Abba yake wa 'yan firamare da kuma yadda yake jan su a jiki da kuma ba su littattafai na karatu da kuma littattafai na rubutu, kama daga fensir da kuma yunifom da kuma sauran kayan aiki da kuma inda aka ringa gyaggyara musu wurin zamansu da ajujuwansu na makarantu. Wannan dai shi ne ɗaya daga cikin abubuwan da talakawa ke amfani da su, wanda suke moruwa da shi a irin wannan gwamnati. Mai sauraro, kafin mu je ga sake muku cikakkun kanun wannan labaran, don Allah idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka, domin haka ke jawo cikin dama idan mun isar da saƙo ya zo izuwa gare ku. Wannan dai babban al'amari ne da ke faruwa a jihar Kanon Dabo, duba da inda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ta faman yi wa jihar Kano ayyuka babu dare babu rana. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar faranta wa al'ummar jihar Kano rai. Daman wannan su ne irin shugabannin da al'umma ke so a zaɓe su domin su ci gaba da yi wa mutane ayyuka babu ƙaƙƙautawa a jihar Kano. Duba da yadda dai Injiniya Abba Kabir Yusuf wato gwamnan jihar Kano ke ci gaba da ƙayata jihar Kano da kuma yi musu aiki babu ƙaƙƙautawa a koda yaushe. Wannan dai abubuwan su ne dai irin abubuwan da suke faranta wa al'ummar jihar Kano rai, duba da irin gyara fitilu da aka yi na kan tituna da kuma ayyuka na alkhairi da yake da gyara asibitoci da makamantansu. Wannan dai kaɗan ne daga cikin irin ayyukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi wato gwamnan jihar Kano a Kanon Dabo, duba da yadda dai shekaranmu 8 ba a taɓa waiwaya wata firamare ko wani an musu irin wannan abun ba, sai dai wannan dai lokaci da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. To muna al'umma dai na ci gaba da yin addu'a Allah ya tabbatar da shi a kujerarsa sai shekara 8, duba da irin ayyukan da ke yi da kuma samun zaman lafiya da kuma yunƙurin kawo wuta gaba ɗaya ta dindindin a jihar Kanon Dabo, banda rabon abinci da yi da kuma sauran wasu abubuwa. Duk dai irin wannan dai al'amuran dai su ne abubuwan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi da ke gudanarwa a jihar Kanon Dabo. Wannan dai shi ne dai al'umma suna ganin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba bacci ya zo yi jihar Kano ba, kuma ba ninke aljihunsa ya zo yi ba ko kuma bankinsa ba, face dai ya gina al'umma kuma ya yi musu ayyuka. Abin da ya shafi talakawan jihar Kano ya yi musu aiki babu dare babu rana. Wannan dai shi ne abin da ya kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf wato gwamnan jihar Kanon Dabo, duba da irin ayyukan da yake zaɓulɓulowa kuma yana yi musu. Babu wani abu kuma da za a ce Abba Kabir Yusuf bai yi ba, duba da irin ayyukan da yake yi talakawa yake shafa, ba wasu manya ko wa'in siyasa ko wani abu ba. Duk wani aiki da zai yi dai iya yi ne domin talaka, domin ya shafi talaka. Daman haka ake son a samu shugabanni na gari domin su yi aiki, su yi wa talakawa aiki. Hakan shi ne daman irin shugabannin da al'umma suke so kenan a koda yaushe. Wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi matuƙar taka rawar gani, duba da irin ayyukan da ke yi wa jihar Kano a wannan daidai lokaci. Aikin da wasu al'umma suna cewa aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a kwana 100 da ya fara mulki, sun ce a shekara 8 ɗin ma da ta gabata a gwamnatin baya ba a yi irin wannan aikin ba. To wannan dai nasarori ne da al'umma suna ganin idan Abba Kabir Yusuf ya yi shekara 8, jihar Kano za ta dawo kamar London, duba da irin ayyukan da Injiniya Abba Kabir musu babu. Hakan dai al'amari ne da ke sawa al'ummar jihar Kano suke matuƙar jin daɗi ga irin wannan ayyuka da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi a jihar Kanon Dabo. To za mu waiwaya da kuma ƙasashen duniya mu ji irin su ma abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya baki ɗaya. Idan muka leƙa jihar Gaza, idan muka leƙa ƙasar Gaza, an samu inda suka fara yaƙi tare da ƙasar da Iraki,
inda ta ringa harbo musu nukiliya wato makami mai linzami, inda ta ringa kakkashe mutane da kuma da gidaje suka ringa tsagewa suna zubewa a ƙasar ta Gaza. Wannan dai al'amarin ya yi matuƙar tada hankali. Wasu mazauna can suna da muka tattauna da su suna cewa gaskiya yanzu babu wani guri da za ka je ka zauna a ƙasar ta Gaza, duba da tashin hankalin da ake fama da shi na wani ibtila'i da aka samu na faɗawa wannan wato da ake ta faman wannan yaƙi da ake yi a ƙasar ta Iraki da take harbowa Gaza. Gaza dai ƙasa ce dai da ba ta da wani girman faɗin ƙasa, sabida haka shi ya sa wato ƙasar Isra'i take ta faman turo mata makami mai linzami, tana ta faman harbo mata su da babu yadda za a yi. To wannan dai lamari ne da ya shafi yaƙi na ƙasa da ƙasa, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana sauƙin wannan al'amari da ke faruwa a yankunan ƙasar ta Gaza, domin wannan dai lamari ne da ke tada hankalin al'umma da kuma mazauna gurin da suke faman tashin hankali. In ba mu manta ba a baya irin wannan shi ma abu ne ya faru a ƙasa ta Sudan, duba da yadda al'ummar ƙasar Najeriya da suke zaune a can suka nemi domin a kwaso su a dawo da su, duba da irin wahalhalun da suke sha da kuma wahalhalun da suke sha a ƙasar ta Gaza. Shi yasa dai aka kwaso wasu da kuma mazan da matan, amma kuma akwai saura da ba a kwaso su an dawo da su ƙasa Najeriya ba. To su ma haka dai wasu al'umma da ke ƙasar ta can Gaza su ma sun nemi da a tallafa musu a dawo da su gida Najeriya, domin wannan yaƙi an kashe musu 'yan uwa da mutane da dama. Wannan dai al'amarin dai da yake matuƙar ba su mamaki kuma yake tayar musu da hankali, duba da yadda ake kashe mutane kamar kiyashi babu ƙaƙƙautawa, yadda ake harbo makami mai linzami ka ji ƙasa tana girgiza kamar girgizar ƙasa, ka ga yadda gidaje bina suke faɗowa su rurrushe. Wannan dai al'amarin da shi ne abubuwan da ya faru a ƙasar ta Gaza da kuma abubuwan da suke faruwa a wannan dai yankuna na ƙasar ta Gaza da Iraki. Mun ji idan muka waiwayo kuma a Najeriya za mu ji inda wato gwamnan Katsina wato Dikko Radda ya yi ayyuka sosai domin ya sayi mashina da yawa da kuma kayan makamai da wanda za a shiga jeji domin a fatattaki 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram. Wannan dai shi ma dai ya nuna cewa dai shi ma aiki ya zo yi, ba bacci ya zo yi ba. Wato gwamnan jihar nan ta Katsina wato Dikko Radda, inda ya fara ayyuka babu ƙaƙƙautawa shi ma domin tabbatar da irin wannan zaman lafiya da kwanciyar hankalin talakawan da yake mulka a ƙasar ta wato Katsina, inda ya ɗebi jami'ai sosai domin su tabbatar da zaman lafiya